أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a masu saurare mu a wannan gidan nan mai albarka wato Al-Ijaba 11 TV. Muna yi maku barka da wannan lokaci kuma muna yi wa kowa fatan alkhairi. Muna addu'a muna roƙon Allah ya dukkanin bukatun mu na alkhairi Allah ubangiji ya biya mana dukkanin abin da yafi karfin mu Allah ya yi ya mana. Ya Allah ka bamu lafiya da zaman lafiya dan girma alkur'ani dan alfarma sayyidina Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a masu saurare mu abin da muka zo maku da shi a wannan yammaci wato shine sirrin samun arziki mara yankewa. Insha Allah tabaraka wa ta'ala idan ka yi wannan addu'a adadin kwanakin da za mu yi bayani a gaba, insha Allah za ka ringa samun kuɗi ko harkar kasuwanci kake ko kana karɓa kwangiloli ne, kuma in dai ba ka da aiki ko ba ka da sana'a Allah ubangiji zai yi maka hanyar samu. Ina fata an fahimta. Na'am, wannan sirri yana da matuƙar tasiri sosai. Jama'a da Allah in dai arziki kike nema wanda ba zai taɓa yanke ba, ka yi kokari ka yi wannan aikin, za ka sha mamaki kuma za ka ji daɗi kuma za ka yi mana addu'a bi iznillahi tabaraka wa ta'ala. Amma ba tare da ɓata lokaci ba, kafin mu je kin bayani yadda wannan sirri mai albarkan yake, in dai wannan shine farko shigowar ka wannan gidan nan mai albarka da Allah kar a manta a yi mana subscribe a danna mana kararrawa domin shirye-shiryen nan ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing dan al'umma na bidiyo su amfana da wannan sirri mai albarka. Yadda ake yin wannan sirrin shine kamar haka: ana tashi sakin dare misalin wajen karfe 1 ko karfe 2 haka. Na'am, idan ka tashi har zuwa karfe 3 ma za ka yi wannan aikin. Idan ka tashi sai ka yi nafila raka'a 2 bayan Fatiha, sai ka karanta abin da ya sawaka daga Alƙur'ani mai girma. Baya in ka yi sallama sannan sai ka yi istighfari kafa 100, a salati annabi kafa 100, la ilaha illallah kafa 100. Sannan sai ka fara yin sunan Allah mai girma, ya waliyu ya latifu, ya waliyu ya latifu. Ana yin kafa 2100. Amma idan ka fara yin ya waliyu ya latifu, idan ka yi kafa 100 sai ka daga hannu ka roƙa bukatarka, ka roƙa a wajen Allah. Sannan sai ka dawo 2000. Idan ka karasa 1000, idan ka fara dawo 1000, idan ka karasa 1000 sai ka kara daga hannu ka roƙan Allah. Idan ka karasa 1000 da ya rage inda zai cika 2100, shi ma sai kara daga hannu ka roƙa Allah bukatarka. Insha Allah wannan aikin ana yin shi ne kwana 9. Amma idan zaka fara sai ka samu turare mai kamshi kamar irin su alkalin goma ko turare company wato 6 flower wanda ake ce dan garan basa, sai ka shafa jikinka, ka shafa tufafinka, ka shafa carbinka, sannan sai ka fara wannan addu'a. Insha Allah tabaraka wa ta'ala zaka sha mamaki. Kwana 9 zaka yi kana yin wannan addu'ar. Allah ban ya samu dace. Amma kana yi kana dan yin sadaka. Idan ka yi da safe duk abin da Allah ya hori maka, sai ka sai ko dabino ko kosai ko waina, sai ka yi sadaka da shi kai ba wa yara. Insha Allah bukatar ka zai biya da yardan Allah. Allah ban ya samu dace kuma ya sa mana ijaba a cikin harkokin mu idan alfarma sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ana muka kawo karshe bayanin wannan sirri mai albarka. Inda akwai abin da baka gane ko baka fahimta ba, za ka iya tuntuɓa mu a kin number wayar mu ko ka tura mana sako a WhatsApp ko a comment section dan neman ƙarin bayani. Kuma in dai wannan shine farko shigowar ka wannan gidan nan mai albarka da Allah kada a manta a yi mana subscribe a danna mana kararrawa domin shirye-shiryen namu ya dinga zo maku kai tsaye inda muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing dan al'umma na bidiyo su amfana da wannan sirri mai albarka. Allah ubangiji ya karba mana kuma ya sa mana ijaba cikin sa. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa ashabihi wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.